malam amurci janayun yusuf tun gashi malamin addini ne ya fito da buhunshin shinkafa wajen dubu ya raba to malamai a duk tsoron du wanda ya kwanta a kaya to ya fito da kaya a taimaki mutane. ko kuwa sannan muna kira ga 'yan siyasa irin abin da alar shehu bu yi in a yankin nan adadin sanatocin da ake da shi ko ba ka kwatanta wani ya suwa bihu dubu biyu wani dubu uku wallahi za a taimaki mutane za a yi mai. za a rage ainihin wato zafi a halin da ake ciki mu da muke rayuwa irin tudun wada mun san irin kalubalen da ake da shi kuma wallahi ba za ka gane tashin hankalin ba sai ga mutumin da yake da kananan yara yanzu lokacin da yara na su. ka duba ka gani fa yaro ga abin da za a hada shayi ga komai ya tashi sanda yake bukata ya jira a dafa ruwan zafi a bashi amma wallahi wani lokaci sai dai a haƙura a sa'ar ruwan sanyi a kada a basu don ba za su jira ba to yanzu don ya kake tunani ga uwar da ta tashi da safi tana da irin suna nan yaran babu abin na san a social media ga bidiyon wata baiwar Allah da fita take yi baban ya mutu ta je ta nemo mu abin abinda za su ce mai mashin e kare ta dawo tana kwance ba ta iya fita Yaran in ka kalle su kowanne daga jiki za ka ga alamar yunwa nan ta ta bayyana a jikin kowanne daga ciki. da aka da Allah wanda da Allah ya ara masa dama da 'yan siyasa da malaman addini ai koyi da. malam yusuf runtun, yau wanda ya tara kaya, don Allah a fito da kayan nan a taimaki mutane, an shiga cikin wama a ƙadara mal a ƙabafa ƙoraka ba, A'u uta fiye mai zai masu gaba. To wannan shine ɗaya daga cikin da ragowar babu lokaci da dan isar da su, bari mai faɗa.